Yau masu sauraronmu al'ummar Hausawan duniya gabaki daya, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. To alhamdulillahi sannu al'ummar mu ta duniya gabaki daya. Game da wannan raya harshe na Hausa da aka saba yi na duniya gabaki daya. Sannu da bangajiya daga harshen Dr. Abdulkadir Labaran Koguna, sarkin Hausawan Afirka, Sardaunan Agadas. Yana mika godiyarsa ga dukkanin ƙasashe da kuma jihohi da suka raya wannan harshe na Hausa da Hausawa, domin wannan tsaida wannan rana da aka tabbatar ta bisa ga yanayin abin da ya sa aka tabbatar da wannan rana da kuma alherin da wannan rana da wannan wata da suke ɗauke da shi. A dalilin haka addu'a da fatan alheri ga dukkanin ɗaukakin Hausa da Hausawa game da wannan ɗawainiya da aka shayi, kuma barka da warhaka da kuma sallama da jinjina ta ban girma ga dukkanin ƙungiyoyi wanda suka fito a wannan ta rana ta raya harshen Hausa da dukkanin al'adu da aka baje koli a wannan ranaku. A dalilin haka Dr. Abdulkadir Labaran Koguna ya ƙara bayyanawa da cewa to a sanar muku game da cewa harshen Hausa na duniya na shekara ta 2022 ya kusa saura wata 11 da kwanaki. A dalilin haka dole al'umma ta Hausawar duniya su kasance a shirye domin raya ranar harshen Hausa ta duniya mai zuwa. A dalilin haka godiya da kuma addu'a da fatan alheri ga dukkanin Hausawan duniya ga baki ɗaya. Bisa wannan ɗawainiya da aka haɗa kai aka fito a wannan rana da dukkaninmu da ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu domin raya wannan al'adu da kuma raya ababen da suka shafi Malam Bahaushe. Dr. Abdulkadir Labaran Koguna, sarkin Hausawan Afirka, Sardaunan Agadas, ya ƙara da bayani game da cewa ya al'ummar Hausawa mu taya junanmu murna domin al'ummomi na wasu mutane daban suna ta jinjina da ban girma, kuma cewa wannan tunani da la'akari da aka yi da fitar da rana ta raya harshen Hausa da Hausawa suka yi, lalle wannan abu ne mai albarka. Lalle ya nuna mana cewa Malam Bahaushe na daban ne, domin baya muna da tarihin cewa ko da mulkin mallaka da ya zo ya samu Hausawa a cikin shiri. To wannan shine ya tabbatar mana da wannan magana da ta wuce a baya da shekaru aru baya. A dalilin haka kawayen da al'umma ta bayyana wanda muke cikin group gidaje na WhatsApp da ɓangaren gidaje na sada zumunta da Facebook da book da Instagram da dukkanin hanyoyi na sadarwa sun tabbatar da cewa an yi wata guda babu abin da ake saurara sai ranar raya harshen Hausa, bayan kuma an raya ba abin da ake saurara ake gani sai bidiyo da kuma saututtuka da hotanni na al'adun Hausa. Wannan abu ya ƙara bayyanawa da cewa Hausa daban take. Kawayen da Dr. Abdulkadir Labaran Koguna, shugaban Hausawa na Afirka ko kuma shugaban ƙasashe na Afirka, ya ƙara da bayani da cewa yana ƙara jinjina da kuma addu'ar alheri ga dukkan al'ummar da ke cikin Gombe, sannan gaisuwa ta musamman ga gwamna da kuma sarkin Gombe da kuma sarkin Hausawa, Alhaji Nasiru No, da dukkanin wanda suka tsaya domin su ga wannan rana ta tabbata, da kuma ɓangare na tsaro. Alhamdulillahi an yi taro an tashi lafiya, mutanen da suka zo da al'ummomin da suka fito daga ko'ina, kawayen da suka zo lafiya sun koma gida lafiya. To a dalilin haka tabbas da yardar Allah muna shirye domin mu raya harshen Hausa a kowane sati. To amma a dalilin cewa a haɗu a yi shi ko ina da ko ina shine aka zaɓi shekara ɗaya a dukka shekarun da za su zo a yanzu su wanzu. A dalilin haka ya al'ummar Malam Bahaushe, harshenmu abin tunƙahonmu, saboda haka Malam Bahaushe a yau. To alhamdulillahi da yardar Allah muna saurara game da cewa wannan shekara mai zuwa ta 2022
za mu samu muku cikakken bayani a ina za a raya wannan harshe a ƙasashen Afirka ko kuma a tushen Malam Bahaushe. A dalilin haka ya al'umma za ku kasance a tare da mu a kowane lokaci domin bibiya da sanin wasu ababe wanda suka shafi ranar harshen Hausa da aka raya. Bidiyo ko sauti ko kuma ababe wanda suka shafi kayan al'adu. Za mu shafe wannan watan guda muna turo muku ababen da aka gudanar a wannan fili, wanda aka raya harshen Hausa na ƙasa da ƙasa. Kawayen da kuka sani wannan filin taro ya ɗauki al'umma da dama, mutane wanda suka zo daga ƙasashen Afirka, sannan kuma inda aka raya wannan harshe na jiha, a nan ne masarautar Ƙaraye. Addu'a ga masarautunmu na gargajiya da kuma al'ummar da suka ba da gudunmawa domin su ga wannan rana ta harshen Hausa an yi ta lafiya an tashi lafiya. Kawayen da kuka sani wannan sauti na fito muku daga ƙasar Hausa, Najeriya, Kano, Kabo, wanda ke tare da ku kakakin Hausawan duniya. Jakadan zaman lafiya na Hausawan duniya, gwarzon shekara al'umda Hashim Alfen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.